To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha His Excellency Dikko Radda tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Taranci, Kusada. Muna roƙon ciyamomi guda 5 kenan. Muna roƙon ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda 3 da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu da kuma sauransu, suna son a sako musu su tare da kuma dukiyarsu, shanunsu da tumakinsu wadda aka kama masu. Muna a filin don Allah don Annabi, duk wanda ke da hannu a cikin wannan da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki, ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan bukata, saboda mu ma mu samu biyan bukata su sake mu. Waɗannan bayan Allah yara guda 3 a taimaka, an kama guda 2 a jikamshi, guda 1 kuma shi an kama shi daban a ƙasar Kano. To muna fatan shugabannin da ya shafi wannan dabbobin ma a hannunsu su taimaka su sako yaran nan, sai kuma dabbobinsu da aka su ma kama masu, suna roƙon arziki don Allah a dawo masu da su. In aka dawo masu da su kuma za a zo a zanna a samu sulhu, saboda ana son a zanna yankin ya samu zaman lafiya ga kowa da kowa, ga talaka ya ji daɗi, a dawo ana noma, kowa ya yi walwala cikin kwanciyar hankali, ba fitina ba tashin hankali. Abinda muke roƙo daga gare mu kenan, dukkan fitin daga mai girma gwamna zuwa ciyamomin nan da ya shafi yankin su guda 5. Muna roƙon ku taimaka mu don Allah dan Annabi. Bayani akan haka shine na ainihin su wannan sun ba da gudunmuwa sosai na kare wannan yanki, kuma inda bayanan su da daga inda bayanan da su gare mu jami'ai ba, amma da suka mana bayani sun gwada cewa sun na taimakawa sosai wajen kare wannan kasa daga mutum wanda ya shafi tsaro da cigaba da sauransu. Muna sun ina imanin ga Allah cewa ita amfanin gwamnati shine ta tabbatar da tsaro a yanayin kasa. So ina ganin ya kamata a ba su haɗin kai. A kwanakin baya ai an zo na. Yawwa, a ba su haɗin kai. Lafiya ko ina a shiga inda na. Peace billahi. Ba shin amana. Na peace billahi ba tare da yaudara ba, a zanna da su a ainihin kawo maslaha kuma su Allah bin Allah ya ma ce sulhu khairan ne, alheri ne, kuma haka insha Allah musu ma bayani da turanci za mu ainihin ta musannan su ma za su cewa an ɗauke su 'yan ƙasa na gari wanda ke ba gudunmuwa na ainihin taimaka ma ci gaban yankin nan, kuma za a baki ɗaya ta fannin tsaro.